Da Allah ka sa a kalla bidiyon nan har ƙarshe kuma ka taimaka mana da sharing domin ya kai inda muke bukata. Assalamu alaikum gwamna. Ni ce maman Alƙwara. Dan Allah dan Annabi ina so ka taimaka min. Ba shi zaka taimaka ba, ni zaka taimakawa. Shi ne gata na, shi ne ci na, shi ne sha na. Komai shi. An kulle shi. Dan Allah ka taimaka min, ka tausaya min. Na je asibiti, aka ce min magani hawan jini ne, jini na ne ya hau. Ga kafata tana ciwo, ka gani? Kan tausayi na, ana goro, kan tausayi na. Dan Allah dan Annabi ka taimaka min. In yaron nan bai fito ba, ban san inda rayuwa ta za ta kare ba. Ban san abin da zai faru gare ni ba. Sai abin da Allah ya yi. Ka tausayi na gwamna. Ka tausayi na. Ka tausaya min inda Allah ya taimake ka, Allah ka taimaka min. Ka taimaka min. Allah ya taimake ka, Allah ka taimaka min dan Allah a bashi ya dawo gida wurin iyalansa. Kuma mu san mu ganci kuɗin mota da zan dawo. Ka taimaka min. Ka taimaka min. Dan Allah dan Annabi ka taimaka min ya dawo. Ka taimaka min ya dawo cikin iyalansa. Su kan suna ganin sa amma ni ba zan gan shi ba. Ban da kuɗin mota da zan je can gudun sa inda. Wannan dai mahaifiyar wani dan uwa ne kamar yadda kuka ji ta faɗa da bakinta mai suna Alƙwara a garin Maiduguri da ke jihar Borno. Kuma an kama wannan matashi ne dalilin faɗan wata magana dai a social media akan siyasa. A inda aka kama shi aka tsare shi a kotu, daga bisani dai kotun ta bada beli sai dai kuma fita saka sharadi wanda dole sai an cika wannan sharadi kafin ta bada beli. Sharadin da kotu ta bashi ne sai ya kawo sa hannun mai unguwa. A inda samu hannun mai unguwan fa bi komai wahala. Unguwa ya ki karban ya sa hannu saboda yana tsoron kada kujerarsa ta girgiza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda muka ji daga bakin mahaifiyar Alƙwara ta ce ta shiga damuwa da tashin hankali da hali na rashin lafiya. Sakamakon wannan dan nata Alƙwara shi yake taimakon ta yake ciyar da ita da dai sauransu. Kuma ta ce akwai iyalai da yawa ma a ƙarƙashin shi ba ma ita kaɗai kawai ba. To da Allah muna roƙon alfarma a wurinku da ku taimaka mana da sharing da kuma addu'a har wannan sako ya kai zuwa ga mai girma gwamna. Domin mun san cewa irin wannan abubuwa da yawa suna faruwa ba tare da sanin gwamnati ba. Lokaci za ku ga an yi abu ne a bayan fage gwamnati ma bata san me yake faruwa ba amma sai a ɗauka ɗoran wannan aikin a wuyan gwamnati. Kuma muna fatan gwamnatin jihar Borno da dukkan waɗanda suke da hannu a tsare shi za su tausaya masa ko don wannan mahaifiyar tasa. Kuma sannan wannan zai zama izina ga 'yan uwa 'yan social media. Mu dage mu rika sassauta kalamanmu da tsaftace harshen mu akan wasu maganganun da za su jefa mu cikin wani hali. Da Allah mu rika yi muna duba ba wai kanmu kawai ba har da waɗanda suke karkashin mu, iyalanmu da kuma iyayenmu da dai sauransu. Ba kowane hurumi ya kamata a ce muna shiga ba idan abu ya fi karfin ga kai mu bar ma Allah. Domin shi mai iko ne akan komai. Allah subhanahu wata'ala ya ji kan mahaifanmu. Wannan bawan Allah ya bashi mafita. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace.